Ba fa dariya zaki ba. In Allah ya sa ka samu ke ma kina da wani kaso. Yana zuwa sai ki ɓata rai kawai kamar irin ba ni da lafiyar nan. Na kai sati ko kwana 5 a kwanci. An gama. Abin da na karɓa ce ma zan tsakura ni. Har zaman aure ne. Ai da ma ba zan yaushe zan yi dariya. Allah dai ya sa yadda saboda ka san kolallen wayo ne da shi ba fa a cin nasa. Tsaya da Allah karki mun baki. A ba baki bane to ai da ai baki na mace ce ba ya zaki mun baki. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Sannu da kike gani da gida ba iya an sallama. Yawa Sani da zuwa kawo. Sani dai kawo. Barka ne. Sannu. Sani da zuwa kawo. Ina wuni? Ya gida. Lafiya lau. Ya mai jiki. Jiki da sauki ba sauki. Allah ya sauke. Yakwa. Ya abinci kana cin abinci? Ba na iya cin abinci. Subhanallah. Ba na iya cin abinci kaga magunguna. Kula mun wani. A wannan ai kofa ne. Magani ne. Kofa ne. Karki ba shi fa. Kofa ne in ba karya ne ba ne ba kofa ne gashi ya dau suga ya dau gaya. Na marasa lafiya ne fa. Kawo baka karya ba ka zo? Wallahi me ma ba karya ne ba. To. A'a. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kuma kokon ya ji suga. Sallallahu alaihi To kawo kuma in ka shanye ya za a yi kenan. Ba bane bauri ne fa na ga mu. To ya isa haka. Ai ka dai sha. Sai makwarwa biyu. Ya jiki da sauki ba sauki. Jiki da sauki kuma ba sauki. An siyo magunguna. An je asibiti likitoci sun rubuto magani. An yi aune akwai wata allura da aka rubuto wannan ya sunanta ma yar kankanuwa cakulan. Gaskiya ne wannan yana ɗaya daga dalilin da yasa ba na iya zuwa duba mara lafiya. Ba na iyawa kwata-kwata. Saboda in dai na je duban mai cuta sai kuma a cuce ni a ce in bayar. Kamar yaya kawo? Kamar yaya haka, ai gaskiya ta na faɗa in kana son wani abu. Ba maganar in baka rance bane ko in baka bashi ko in baka aro ko in baka kyauta. Ga gidanka in ka matsa ce akai ka matsi kayanka in kana cikin wani yanayi matsi kadararka. Ka siyar min da gidan nan a raba shi biyu yau din nan zan nemo burkiloli su ja min katanga in fitar da kofa ta can. In sayi rabin gida baka kuɗi ba sai da shaidu ba mu kashe mu binne a junan mu ba wanda ya sani. Dan uwanka ne fa naka ne fa za a ka ce wai sai dai ya raba gidansa ka siya amma ba za ka iya taimakon sa ba. Haka ba ya bani ba fa in siya kullum shine iya abin da ba ba kawo. Ka same ni wannan yanayi ba ni da lafiya har ka ce in tsaga gida na ka sai rabi. Ai sai ka wanda naku ne nawa ne. Ha ba kawo. Dan Allah bu kawo kar ka tafi kaman mu a wallahi ba zan ina za mu shiga. Sai an jima. Kawo. Allah ya baka lafiya. Magana. Kike nan abin da zaka ce? In kun yanke shawarar za a siyar min da gida in dawo ba sai an sa shedu ba. Yanzu kawo kana da kudin siyan gida saboda Allah. Allah. Sai mu kwallon wanka ne ba ka da. Ni ma ban ci a ciki na ba bare in taimaki dan uwa.